Alhaji aika ne a kidauka. Ka tsaya na ganka ba walwala. Ka tsaya kim a gabana. Ga ka cikin takeici da bakin ciki. Ga damuwa ta bayyana a fuskarka. Alhaji me fara ka? Ludai, dole ka ganni a cikin damuwa. Ina tsakiyar gidana an cika da baki a falo na. Babbar ƴata ta zo ta kunyata ni. Ta zo wai sai na tuna mata wata aya a cikin suratul baqara. Na gaya maka jiya. Na gaya maka shekaran jiya. Na gaya maka wani shekare. Ita dai zan ƙara gaya maka yau. Maganar nan guda ɗaya. Ko ka ki ko ka so sai fa ka koma makaranta. Wai kai kana magana in koma makaranta? A yanzu a wannan lokacin ina zan je in yi karatu? To girma zai na karatu, Alhaji. Ka koma makarantar Darul Qur'an. Darul Qur'an makaranta ce da za ta ba da damar yin karatun manya da yara, maza da mata. Kuna daga gidajenku ko wuraren aikinku cikin kowane yare, kama daga yaren Turanci, Faransanci da yaren Larabci. Makarantar Darul Qur'an bata tsaya koyar da karatun Alƙur'ani ba kadai, har da sanin hukunce-hukuncen sallah, alwala, tsarki, gyaran sallah, addu'o'in neman tsarin shedanu da koyon Larabci. Muna da wakilai a ƙasashe daban-daban a faɗin duniya kamar America, Faransa, Niger, Ghana, Togo, Cotonou, Senegal da sauransu. Muna da ƙwararrun malamai. Za a iya tuntuɓar mu a yanar gizo a www.darulquran.com ko a ofishinmu da ke jihar Kano a Najeriya, ko a email darulquran.edu@gmail.com ko ta lambar waya kai tsaye da WhatsApp a dukkanin yaren da kuke ji a layukanmu na maza da na mata. Darul Qur'an, karatu a duk lokacin da kuka sami iko.